Allah ne ɗora wa Maryam Yahaya rashin lafiya ba 'yan Kannywood ba, cewa shugaban hukumar tace fina-finai Ismaila na Abba Afa Kalla daga jaridar Dokin Karfe TV. Biyo bayan bayanan labarin halin rashin lafiya da fitaccen jarumar fina-finan Hausa ta Kannywood Maryam Yahaya take ciki. Jaridar Dokin Karfe ta tuntuɓi shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano, Malam Ismaila na Abba Afa Kalla, musamman akan zarge-zargen da ake wa masana'antar ta Kannywood da yin watsi da jaruma a wannan hali na rashin lafiya mai tsanani da take ciki. Shugaban hukumar tace fina-finai ya bayyana cewa ba gaskiya bane cewa wai masana'antar ta yi watsi da jarumar. Domin a kullum akwai dimbin jarumai da suke tururu zuwa duba jarumar domin jajanta mata da yi mata addu'ar samun sauki wurin Allah. Dadi da gari muna so jama'a su gane cewa Allah shine ya dora wa Maryam Yahaya wannan rashin lafiya ba 'yan Kannywood ba, kamar da yake dora wa kowanne bawa rashin lafiya a duk lokacin da ya so ba tare da duba matsayinsa ba. Akwai manyan mutane waɗanda Allah ya jarabce su da jinya, wasu jarumai ne, wasu 'yan siyasa, wasu 'yan kasuwa da malamai da manyan sarakuna. Wasu sun mutu, wasu sun warke, wannan duk nufi ne na Allah. Mu yi wa Maryam addu'a samun sauki ba cece kuce ba, ciwon na Abba Afa Kalla. Dangane da sauran jaruman masana'antar suka ɗauki jarumar kuwa, Ismaila na Abba ya shaida cewa ko da a lokacin da aka gabatar da addu'a uku na margayya Hajiya Zainab Buzu, jaruman masana'antar gaba ɗaya sun ɗunguma manya da yara, mata da maza da shugabanni duk an ji an ƙara duba halin da take ciki. Haka zalika bayan wannan, Maryam Yahaya jaruma ce mai ladabi da biyayya, tana da muhimmanci a masana'antar Kannywood. Masana'antar ta taimaka mata, ta gina kanta, ta samu kuɗaɗe, ta mallaki gida nata na kanta, ta mallaki duk wani abin buƙatar rayuwar ɗan adam a sanadiyar wannan masana'anta, ba wai talaka bace. Sannan ita ma ta kawo gudunmawa mai girma da cigaban masana'antar. Tana kuma mutuntawa da girmama kowa a wannan masana'anta. Ana zaman lafiya da ita. Saboda haka ita din ba abin watsi bace kamar da wasu suke zargi. Ana zuwa duba tare da bata duk wata kulawa gwargwadon iko. Muhimmin abu shine mu ci gaba da nema mata sauki wurin Allah. Inji Ismaila na Abba Afa Kalla, shugaban hukumar tace fina-finai na jihar Kano. Da fatan Allah Ubangiji ya bata lafiya, ya sa kafara ce.